manzon Allah manzon Allah. Labbaika abin fadi na ko da dare ko safiya, labbaika sirrin musulmai masu batu na gaskiya, labbaika balarabe mai kyan fuska mai dukiya, labbaika bahashi mai babban dangi guda daya, labbaika ma'aikin Allah mai kansai da samaniya, labbaika domin ka ne aka yi komai na duniya, labbaika domin a gane masu son ka da gaskiya, labbaika kai ne abin son mahalicci na duniya, labbaika kai ne ya zaɓa ya fifita kairul anbiya, labbaika nabiyin taubata annurin zuciya, labbaika albarkacin ka muke ci ba ma shan wuya, labbaika gare ka na zo baitin girma zamiya, labbaika amince manzo fuska ta da walkiya, labbaika ni ne mawakin mai kaunar ka da gaskiya, labbaika ni ne Ibrahim kar ka bar ni na sha wuya manzon Allah.